Dinjuma, dinjuma, enerofa I dinjuma, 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 enerofa I dinjuma, dinjuma. Shagong gwanan nan tinjuma tinjum mai wagar gare na daki da kai mun gani ka tafi lan nan tinjuma tinjum to yau ma na yo wata sabuwa mai taken nan tinjuma tinjum ga gwamna mai aiki jingim uban bello mai ilimi tinjum baban mashi baban sa dukkan marin daga Allah ne Bada aikin ka malam tinjuma tinjum da babban sako ɗan Kaduna yau ma aya sauka tinjuma tinjum sabon aiki ne asali yana kawo chamka tinjuma tinjum Allah ya yarda an yi damuna mun zo kaka to masu abin kenan sun suke fadi ko ba ma nan aisha ayyuka kamin shaida tinjuma tinjum baza a kara ba wani kamar kamai babbar sanda tinjuma tinjum sandar dukan duk wanda ke shirin rushe randa babba dan babba in rufa'i ba kayin gaba ka rufe maza ba su bude ba shagon dan daura tinjuma tinjum ga tanke dine china ta fu mai goge gura tinjuma tinjum ko fara alkhairai bujimin maza mai kai kura baran dalin manya el rufa'i ka zamto yaya lamarin ka ko wake koya shi farkon zance dole zai kamar karshen zance Kacuban murgu malam tinjuma tinjum kai ne burin mu el rufa'i da dadan zance tinjuma tinjum Allah zai yarda tunda al'umma sun jajirce tinjuma tinjum dan juma'a mai kyau til laraba aka tantance ai manufar kenan el rufa'i mai kyan halin nan in aka yi hakan ai shi kenan kai ne ruwa mai wanke dattin jikin mai kokawa hannun ruwa dukkan awayen mashi ke gogewa kowa yana kaunar malam tinjuma tinjum mu je zuwa dodon masu hasada ka kauda su Masin cuta an yi walƙiya mun gane su Tinjuma tinjum da su akai zabe bakin halin su ne ya kada su Girin girin kenan tunda babu mai aishi kenan mun kawar da su zancen kenan Balar ruwan sama ka wada cikowa sai madalla Mai hakuri mai kawo da kai madubin mu abin kalla Mai alheri ne malam tinjuma tinjuma
kuɗi ka zama shakun dun gwamna mun wadatu da tsarin ka shamar rike kaulin ka tunjuma tunjum kai rawar kalla gwamna mun rawauta dalilin ka yau mashigar gobe mai kala kala shi ke zabe kai muke jira dodon rabe jirgin mai rafi Allah fa'i mai ilimi tunjum barandanin gardo Allah fa'i mai aiki jingim farin cikin taro ya dafa ma tunjum ma tunjum kaduna yau ta kai gurin zuwa ana ta tafa ma tunjum ma tunjum ka sauke nauyi a tenuwo farko ka kara wa dauki ruwa juye bishiya uwa gun ganyaye fiffike madaukin zinzaye gaba gaba dai amin malam tunjum ma tunjum kyawun ka gwamna mun lura dalili ne tunjum ma tunjum duk wanda yayi da kyau to haka za ya gani hadisi ne tunjum ma tunjum halin ka jarin ka El Rufa'i mai adalci ne tunjum ma tunjum El Rufa'i mai ilimi kan dambar zangon na mai aiki jingim yau na yi wa karka gwamna tun da kai ne jigona har ma ana ce mun shagon ka ka zama amana ba mai raba ni da kai malam tunjum ma tunjum zance zance tafiyar babba sai babba kwan zaki ne ba dan shi ba da ban farta ba tunjum ma tunjum alƙawari kenan amana ba za ta ci aiki ba dogo fodin nan takaduna mai tasirin nan a ƙarƙashin Umar wazirin nan babban ciya man dogo fodo an sama shakun dum tunjum ma tunjum shi yace ni ta kan babba cika mai kaunar malam tunjum ma tunjum El Rufa'i mai aiki jingim shalilan gwamnan mu zaɓin ka ba mu yi asara ba ba mu ruwa ba ba malam ba mu ta ba ba 0806388860 a cigaba da sauraro lafiya tunjum ma tunjum tunjum ma tunjum tunjum ma tunjum El Rufa'i tunjum ma tunjum.